Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku. A yau ma dai a wannan fannin, a wannan fagen mun sake zuwa muku da wani labari. Kafin mu ba ku wannan labari, a danna subscribe sannan a danna alaman ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗora wani labarin wanda zai sa ku nishaɗi kai tsaye za a ba ku sanarwar cewa an ɗaura sai ku zo ku kalle sa. Labarin namu ne yau shine wasu ɗalibai da ke jami'a ne suka je bikin zagayowar ranar haihuwar abokinsu, wanda hakan yasa suka yi dare ba su samu damar yin karatun jarabawa ba, kuma suna da jarabawa washe gari da safe suka yi bacci kasancewar sun kwana a wajen bikin karo shekaran abokinsu. Hakan yasa suka yi bacci suka makara, ko da suka zo ɗakin rubuta jarabawa amma gama jarabawa an ƙare. Suka zo suka samu farfesansu suka ce, ya mai girma farfesa, wallahi ba mu samu damar rubuta jarabawar da aka yi yau ba na darasinka, kuma hakan ya faru ne saboda hanyar mu ta zuwa makaranta yau mun gamu da hatsari da motar mu inda taya guda ɗaya ta fita, kuma abin da ya sa ma muka makara mun je bikin auren wani abokinmu ne wanda a nan muka yi dare har muka makara. Saboda haka muna roƙonka ya kai mai girma profesa a bamu daman sake rubuta wannan jarabawar domin kada ta zamo carry over a kanmu. Farfesan nan ya kalle su ya yi shiru ya ce to shikenan ba damuwa, tunda bikin aure kuka je ai abu ne mai kyau, sannan kuma hatsari ne ba wanda ya fi karfin samun hatsari a hanya, har tayar motar kuma ta fita. Saboda haka ku je ku kintsa, in Allah kai mu gobe ku zo da misalin karfe 9 na safe zan sake baku jarabawar taku ku kadai. Washe gari sai ga ɗaliban nan su uku sun zo suka samu profesa a ofishinsa suka ce, ya mai girma profesa yau ma dai mun dawo, mu ne wanda kai alƙawarin mu dawo mu ɗauki jarabawa mu kadai. Ya ce to ba damuwa, ya kai su ɗakin jarabawa suka zauna a kujeru mabambanta nesa da juna. Sharaɗi shine dole amsoshinsu su zamo iri ɗaya. Warai dole amsoshinsu su zamo iri ɗaya. Ya ba su takardun tambayoyi inda kowace takardar tambaya take ɗauke da tambayoyi kwara uku kacal. Ya musu alƙawarin cewa idan suka ansa tambayoyi ukun nan daidai kuma amsoshinsu suka zamo iri ɗaya to fa sun ci wannan jarabawar. Tambaya ta farko ita ce, ya sunan abokin naku da aka ɗora wa aure, sannan ya sunan amaryar tasa. Tambaya ta biyu, a ina kuka samu hatsari da kuke dawowa daga wajen biki. Tambaya ta uku, wace taya ce ta fashe a cikin tayoyin motar naku. Profesan ya koma gefe ya zauna ya zura musu ido. Na san dai mai sauraro ya haikaito wace basira farfesan nan ya yi amfani da shi, tun da dama ƙarya suka masa. Na farko dai ba aure aka ɗaura ba, kaga a wajen bada sunan ango da sunan amarya dole za a samu matsala. Don sun masa ƙaryan cewa sun gamu da hatsari a hanya, inda shi farfesan ya tambaye su daidai ina suka gamu da hatsari. Dole ansar su ba za ta zamo ɗaya ba, kasancewar a zahirin gaskiya ba su gamu da hatsari ba. Sannan mota dai tayoyi 4 take da shi, kuma sun ce ɗaya daga cikin tayoyinsu ya samu matsala har ma ya fita daga jikin motar. Shi kuma profesa ya tambaye su wace taya ce a cikin tayoyin ta samu matsala. Dole dai ɗaliban nan za su samu matsala wajen amsa waɗannan tambayoyi, domin a zahirin gaskiya ba tayar da ta fita daga cikin wannan mota. Muƙaddara kana cikin ɗakin jarabawar nan, ya za ka yi? Shin kawai za ka canka ne ka rubuta amsoshinka, ko da za su saba da na sauran abokanka guda biyu, ko kuma dai kawai zuwa za ku yi ku gaya wa profesa gaskiyar lamari? A sa mana ansa a comment section. Mun gode kwarai. Yauwa kar a manta dai a danna subscribe sannan a danna alaman ƙararrawar sanarwa. Labarin namu ne yau kenan. Mun gode.